la yasma'una yan aljanna ba sa ji fiha a cikin aljanna malai ce ai aljanna inda shurbil khamri wa ghairiha yan aljanna ba sa ji a cikin aljanna a lokacin da suke shan giya da ma lokacin da ba giya suke sha ba minal ahwali na daga halayen zamantakewa su aljanna lagawan ai batilan minal qawli ya shan zance kun san yana daga cikin abin da yan giyar duniya suke fama da shi wajen shan giya soki burutsun zance ai ta zage-zagen juna ai ta maganganu na baragada ba kai ba gindi wancan ya zagi wancan wancan ya zagi wancan wancan ya gaya wancan bakan magana wancan ya kwaso wani labari na ƙarya a mashaya za ka yi ta jin wannan to a aljanna in yan aljanna suna shan giya babu irin wannan shirman zancen ba sa yi bal ita aljanna gaba ɗayanta ma a cikinta babu wannan zancen shine Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama ba za ka ji wani yashashen zance ba a cikin aljanna sai dai zance na faranta rai na zaman lafiya na kwanciyar hankali na mutunta juna na gaisar da juna an gane ko da haka ubangiji subhanahu wataala ce la yasma'una fiha lagwan wala ta'sima anan kuma la yasma'una fiha lagwan wala kizaba ba sa jin yasashen zance a aljanna hakanan ba sa jin ƙarya a aljanna ba a ƙarya a aljanna irin ƙaryar da mashaya suke wa junansu idan sun sha kizzaban malam yace bit tashdidi an karanta kizzaban an gane ko ai takdhibun min wahidin li ghairihi wanin su baya ƙaryata dan uwansa bi khilafi ma yaqau fi dunya inda shurbil khamri sabanin abin da yake faruwa a nan duniya a wajen mashaya wa fi qira'a a wata qira'a bit takhfifi la yasma'una fiha lagwan wala kizban a madadin wala kizzaban domin kalmar kizzaban masdari ne kazzaba yukazzibu kizzaban an gane ko wa takdhiban to haka nan akan ce kazzaba yukazzibu kizban an gane ko